A yayin da ƙungiyar Hamas ke ta fafutuka tare da Allah don ganin cewa ta cika ƙudure-ƙuduren mayar da gawarwakin da suka rage a hannunta na 'yan asalin ƙasar Isra'ila da aka yi garkuwa da su tun a cikin abin da ya gabata na harin 7 ga wata. Zuwa wannan lokaci, ƙasar ta Isra'ila ta samu nasarar karɓar wani ƙarin gawa ta mutum guda daga cikin Gaza wanda ƙungiyar ta Hamas ta miƙa mata a ranar Litinin. To sai dai zuwa yanzu ma iya cewa baya ta haihu. Domin ofishin Firaminista ta ƙasar Isra'ila Netanyahu ya ayyana shiga mitin ɗin gaggawa na manya-manyan jami'an tsaron ƙasar tare da 'yan majalisa, abinda aina da cewa ƙungiyar Hamas ta karya dokar tsagaita wuta wadda shugaban ƙasar Amurka Trump ya gabatar a gare su baki ɗaya. Wannan rahoto ya kasance mafi gaskiya daga abubuwan da kafafen watsa labarai da jaridu suke wallafawa a tarayyar duniya. Duk abin da aka ji a ciki ya kasance rubutaccen rahoto ne, babu ra'ayi na mai wannan shafi. Ƙasar Isra'ila ta yi zargin cewa ƙungiyar Hamas ta ha'ince ta, ma'ana ce mata almundahana gurin gabatar mata da gawar wanda baya daga cikin jerin fursunonin da aka tsara cewa ƙungiyar za ta dawo da su zuwa ƙasar Isra'ila, wanda ƙasa ta ayyana wannan abu a matsayin wani babban mataki na take ƙudurin tsagaita wuta wanda yake tsakanin ƙungiyar da ƙasar Isra'ila. Isra'ila ta bayyana cewa wannan gawa da ƙungiyar Hamas ta miƙa musu ba ta cikin jadawalin gawarwakin da za a dawo da su face gawar wani mutum wanda ya mutu tun da jimawa, kuma ƙasar Isra'ila ta jima tantance wannan mutumi, amma sai ga ƙungiyar Hamas ta sake dawo da gangar jikinsa a matsayin yana daga cikin waɗanda suke hannunta. Har zuwa wannan lokaci dai an tabbatar da cewa ana neman ƙarin gawarwaki na mutum 13 domin tabbatar da ƙudurin tsagaita wuta ya shiga mataki na biyu. Hukumomi da ƙasar Isra'ila na ganin wannan al'amari a matsayin babban take haƙƙin tsagaita wuta wanda yake gudana tsakanin ɓangarorin ƙasar guda biyu, yayin da a halin yanzu Firaminista Netanyahu ya kulle ƙofa tare da manyan jami'an gwamnatinsa domin tattauna matsaya ta gaba akan martanin da za su aikewa da ƙungiyar ta Hamas. An bayyana cewa daga cikin matakan da ƙasar Isra'ila ka iya ɗauka, an bayyana cewa har da sake faɗaɗa yankunan da take da iko da su a cikin zirin Gaza sakamakon take wannan ƙudurin tsagaita wuta da ta zarga daga gurin Hamas. Sai dai a cikin wani rahoto na daban fa an bayyana cewa ƙasar ta Isra'ila ta kai wani farmaki a jiya lokacin da ƙungiyar ta Hamas ke ci gaba da neman wasu daga cikin garokin da suka makale a cikin baraguzai, inda aka tabbatar da cewa mutum 3 sun rasa ransu kuma sun kasance wasu daga cikin mayakan ƙungiyar ta Hamas. Sai dai a bangare ɗaya ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa waɗanda ta halaka a jiya ba sa cikin yarjejeniyar ƙudurin tsagaita wuta wadda take tafiya a cikin zirin na Gaza. Isra'ila ta bayyana wannan mataki da ta ɗauka na halaka waɗannan mutum 3 a matsayin wani yunƙuri da ake yi na ƙetare gurin sanya alamar shinge na yellow line domin kai mata farmaki, inda ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa ƙudurin tsagaita wuta ba yana nufin ƙasar Isra'ila ta yi shiru tana ji tana gani kuma a kai mata hari ba tare da ta mayar da martani ba, inda ta ayyana abin a matsayin tsaro na yankunan iyakarta domin tabbatar da tsaro ba a sake samun wata barazana ta sake kalubalantar ta wurin kai mata farmaki da kowane sassa na gurin ƙungiyar ba. Wannan rahoto ya kasance mafi gaskiya daga abubuwan da jaridu da kuma manya-manyan kafafen watsa labarai a duniya suka wallafa. Duk abin da aka ji ya fito daga wannan shafi ya fito a rubuce ne a jikin jaridu, babu ra'ayi na mai wannan shafi.